yar mai girma da martaba ya faɗi biyar mata matsayi da isa da martaba ni ban ke ba. Allah kai kake yi bana ba dan hali ko ba wayo ba, dukkan lamura kai kake mana ko da ban roƙa ba. Alfarmar abul Fadima wanda ba kai kamata su ba, ita muke ci ko so kuma ko da ba so ba. Dawudan zargin ruhin sayyidul wujudi, ka ƙara mun hazagar harshe ne da kudi. Ina shaidawa halitta su Fatima sai da su ake kai gaci, duk mai ja da su ko dan waye sha. Mamakon ruwa na salati rabu da dawa manzanka, bugar dukan rahamar ga wanda ya bi shi ya sa da duk sahabbai har ahalin gidansa tsarkaka, ka sa da duk wani masu biya ta su gaba bai. Ko na yi sallama umma na san ba zan zuwa ba ko ba, yaran nan ne ke shaida halin da ban kai ba. Ya musa umma ko da kunne na bai jiyo ba, ruhi na ya huta gane ba dan hali na ba. Dukkan wani mai sa arzikin ku yake ci har yake gwalli, madogarar dukkanin halitta ya ta saman saman koli. Kun kai wanda bai kai ba ya ma tare imama Ali, wanda ya kai ɗin magunai masa ummami ba. Wake da uba kamar na ta gaba halitta ban jiyo ba, haka nan girma yi sa umman jama'a ba da sanan ba. Kuma na ji dukkanin wani sirri da gada gurin baba, dan ita ce shi ne ita ba a raba ba. Kullum girman kira da tashin kai na mama Zahra, ita inda mukami ya tuke ita to nan ne mafara. Saboda isar da auren ta ma lawu ne ya daura, yaya za ce Fatima in karo wasu ba. Da ta motsa ma yi ki sai ya ji fahimta, ita don wata tsoka ce ta cikin sama dai fahimta. Tafiyar ta zaman ta tashin ta malamin kaji da fazinta, kai ka ci shi ne dama can din ba a raba ba. In taimaka kyauta babu kai ba wala babu kunci, masu abin ne damun su gidan sake cire kunci. Daga aja an ce masu daji babu wai, su Fatima ne da ɗai in suka yi maka ba ka yi wayo ba. Tun a azal ku ne na tsuwar ruhin da kan bayi, dan ruhin da babu ku ya mutu ko na dan uban waye. Wanda ya bar ku ya bar hanyar Allah buwayi, riko da ku shi ne tsira ya ahalin gidan shugaba. Kin isar mai isarwa ce ke ya imama, kisa amin iso don Imamu Ali Zahra mama. Burina bai wuce in ganni gidan ku ba ya azima, dan Imam Hassan dan Husaini Fatima ina tuba. Rinzi ku bar ni ana ku ya
Husaini. Dan na ga wanga zamani rayuwar na wai na hali. Satar imani ba wuya a cikin wanga ƙarni. Shi yasa muke roƙo ki mana da dubi ba da ba. Muhammadin ki yanzu abadu ne mai yaban ki umma. Da Naziri yan Adam muke rishe ki zara mama. Ki dinga jibintar lamarin mu kullum ya azima. Na san inda ke abadan to ba ma yi wayo. Yar mai girma da